kudana subscribe sannan kudana alamar garin rawa. Mun gode. Thank you.
Ya manzona ya
والله يا من سوى الله يا سكينة هتكل الله يا من سوى الله يا كنز الله يا سرعة الله يا من سوى الله kamar manzuna mai garin madina ya kai manzuna ya dan amina ya kai maulana muna bika ya le manzuna mata musa kaya kuna shanin manfata muna tafiya kuna waka yan mata muna began rasul shine manfata ku yo layi ku tsaya ko da garkata muna zikiri kuna bege yan mata ku barbata a kan titi yan mata so manzo kuna zikiri manfata dan manzon Allah kai suwa gore gurin ka rasulullahi ya manzon Allah baban fadin madiya bin abdullahi ya manzon Allah ya manzon Allah saurayin da be zikiri wawane ya manzon Allah ina to san kamalan da ka gane da kai zikiri kwarai ka samu rabo ne ya manzon Allah da dukkan lamuran ka cikin haske ne ya manzon Allah saurayin da be zikiri gunga ne ya manzon Allah dabbar shedai yana sauka a jiki ne ya manzon Allah duk saurayin da ke zikiri gunga ne ya manzon Allah tabbas manzo rasul masoyi ne ya manzon Allah kai suwa manzan Allah ya manzan Allah ka tusa mini soyayyar manzan Allah ya manzan Allah ka yarda da ni kware dan manzan Allah ya manzan Allah ka tare ni dukkan sharri Allah dan Allah ya manzan Allah a cikin halaran ya bugun manzan Allah ya manzan Allah kowa ya kice ce madalla Allah.